kai ebe mai shakku wa alaikum salam ya alhaji baka ganni ba muna hanya Legas can ina dawowa akan moto na tayoyi na guda bakwai ne ko bakwai kana da tantama shin wani taya ta fashe bakwai ce ko goma ta ko takwas ta na ma dakata da Allah dakata da Allah dakata kamar baka sani ba kudumi ebe mai shakku kowa layi yake yi ka tsaya ka layin ka hankali kowa zai gan shi. Salamu alaikum. Alhaji. Next. Ka shiga ka fito. Lafiya kalau. Laliri ne na zo kan maganan kudin makaranta da zan yi. Shin firamare ta koko makaranta allo? Kudin waye ke? Waye? Kaji ko kudin waye yake? Wani ba sa abin da bai biya ba. Kudi bi kai. Kankare mai shakku kaja. Kankare mai shakku. Ba na son riga malam masallacin yau da wai. Allah ya bar mana alheri. Hala rabu na hala rabu. A'a. Mu mallida kina lafiya? Allah ya taimake ka. Amin amin wa mallida. Hala rabu dama dai zancen nan ne na kayan da kake baiwa mata. To kuma na ga dan kwana biyu babu motsi sai na ji wai sai faman gulmaka ake wai ta kare maka. Ta kare man? Shi ana kika ji wanga biki? To ai a'a kina da tantama ke ku. Kai gundumi ita ba tana bukata a ebe mata shakku zo ke ya kinan ai ba a kuka kike tahi balli da ke ja sai ki abinci hadi an ji kuɗi sosai. Next. Wanda kai da kuɗi bai tsira ba. Kai duniya da wuya zama Allah kare ka. A ce ina ɗan gida. Layi ni ma sai na bi layi. dukata ina abin da an ka ake ka siwa Yawa maka bayani sala. Ka ce min je kasuwa in siyo man gyaɗa jarka guda. In siyo kwandon kayan miya da tattasai da tarugu kwando guda. Kuɗi ya ka tattara kuɗi gaba ɗaya suka yi jimilla naira 12,300. To na tsaya na danga min kasuwa ina neman total ban samu total ba. sannan na aikai kaji na ce total ina ka samu total Kai ka ce min da aka total da total. a shi ma fa yana shida da shi yana da shi alaji kankare mai shakku to alaji Kankare min ka shakku. Kankare ne. ya ma ne ka karama Ce ka shakku walaji. ai kana da shakku wallahi kai tashi tantance shi Wai wala. gundumi ma ka ebe mai shakku kenan Ashe ce mutane ke kwashe mai shakku.